Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Adam Abdullahi Adam Dadi Hikima Abale. Aduko dar dar da mutum. Muna kira ga al'umma jahar Kano, masoyan mu masoyan Honorable Sha'ban Ibrahim Sharada akan gobe Asabar in Allah ya amince mun nuwayi gari lafiya. Za a yi taron kaddamar da takararsa. Yawwa, Alkayya House nan shine office din yakin neman zaben sa. Maiduguri Road. Dare akwai mutum. Za a yi tattaki daga nan. Yawwa, daga nan za a yi tattaki har zuwa Sani Abacha Youth Center. Yeah. Inda za a dan yi shagulgulan murna. A kaddamar da shi a matsayin dan takarar jihar Kano, ni kuma a matsayin gani a matsayin dan takarar. Kabari mu faɗa mana. To baɗi. Yau ga kuma dan takarar majalisa na tarayya na Kumbotso da shi da Alhaji Aminu Ala da kuma Naziru dan Hajiya a kura madogaro malam. Muna fatan za mu haɗe da ku a wannan gaba.